Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa tare da mu a wannan bidiyo. A yau za mu tattauna game da maulidi a musulunci, wato bikin tunawa da ranar haihuwar Manzon Allah Annabi Muhammad SAW. Wannan biki yana da matuƙar muhimmanci ga al'ummar musulmi musamman a ƙasarmu ta Hausa. Wai shin menene maulidi? Maulidi na nufin bikin tunawa da haihuwar Annabi Muhammad SAW. A wasu sassa na duniya musamman a yankin da muke, wannan rana ana amfani da ita wajen nuna soyayya da girmamawa ga Annabin Rahama SAW tare da gudanar da addu'o'i da maulidai na musamman. Amma ya kamata mu fahimci cewa dukkanin maulidin Annabi yana cike da ibada da tunatarwa kan kyawawan halaye da koyarwa ta shi Manzo SAW, musamman ma a cikin wannan lokaci ne ake koyar da musulmai game da muhimmancin bin tafarkin Annabi Muhammad SAW. Wai shin ya ake gudanar da mauludi? A nan ƙasar Hausa maulidi yana da matuƙar muhimmanci. Muna shirya gagarumin taro inda malamai ke wa'azozi kuma ana karanta tarihin Annabi Muhammad SAW. Ana kuma amfani da wannan dama wajen rera ƙasidu da yabon Annabi SAW. A cikin taron maulidi za a samu nishaɗi mai ma'ana da kuma ilmantarwa. Akwai waƙoƙin yabon Annabi da ake rerawa, sannan an fi amfani da wannan lokaci wajen tunasar da jama'a muhimmancin yin salati ga Annabi Muhammadu SAW. Maulidi yana da matuƙar muhimmanci domin yana tunatar da mu game da kyawawan halayen Annabi Muhammad SAW da koyarwarsa, sannan kuma Manzo SAW shi ne cikamakin annabawa, kuma duk musulmi suna kallon wannan rana a matsayin lokacin da za a ƙara himma wajen bin koyarwarsa da kuma shiriya. Amma abin lura a nan shi ne maulidi ba wajibi ba ne a musulunci, ya kasance al'ada ce da wasu al'ummai suka karɓa don nuna soyayyarsu ga Annabi Muhammad SAW. Amma ba wajibi ba ne ga duk musulmi su gudanar da maulidi. Amma duk da haka ya zama lokaci ne na tunawa da soyayya ga Manzon Allah SAW. A rufewa ina fatan kun fahimci bayani kan maulidi a musulunci da yadda yake ƙara mana ƙaunar Annabi SAW. Muna ƙarfafa ku da ku ci gaba da gudanar da ibada da salati ga Annabi Muhammad SAW, ko da kuwa a wace hanya za ku iya. Allah ya ba mu ikon yin koyi da halayen Annabi Muhammad SAW. Amin. Kada ku manta ku danna subscribe, ku bar mana comment da kuma share na wannan bidiyon don mutane su amfana. Sai mun sake haɗuwa. Wassalam.